Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri. A yau ma kuma insha Allah cikin yardan Allah mun kawo muku bidiyo ne akan yanda zaka samu kuɗi a application, yanda zaka na bubbuɗe wasu tax wanda za su baka kana bubbuɗewa, zaka ga kuɗinka zai na ƙaruwa, zaka tara kuɗi masu yawa a ciki wanda ba ƙaramin kuɗi ne zaka tara cikin ƙaramin lokaci ba. Insha Allahu shi ne za mu yi bidiyo a kai yau. To da farko application ɗin shi ne za mu je mu nuna muku yadda za ka ɗauko shi da sauransu. So da farko abin da za ka yi shi ne, idan kana da Play Store, wannan application ɗin kenan, idan kana da shi sai ka danna kan shi kamar haka. Bayan ka danna kan shi kamar haka zai kawo ma fuska kamar haka. To da abin da za ka fara yi shi ne sai ka taɓa nan inda wajen searching ɗin nan kenan, kana taɓa kan shi kamar haka zai kawo ma wajen da za ka yi searching, sai ka rubuta West Coast Pro. Za ka rubuta West Coast Pro. Wannan shine application ɗin, kamar da kuke gani gashi ya kawo mun mashi a nan. Sai ka danna searching, alamar searching. Idan ka danna alamar searching zai kawo maka shi. Ga wannan shine application ɗin kamar da kuke gani gashi nan a nan. So abun da za ka fara yi shi ne sai ka zo nan wajen kenan, ka zo nan sai ka danna wajen installing, sai ka yi installing nashi. Ku duba da kyau, ni da yake na riga da na yi installing nashi kuma ina amfani da shi. Ya ce mun in yi update amma ba zan yi updating ba saboda ban shirya yi ba yanzu. So abun da za mu fara yi shi ne, bari mu shiga cikin application ɗin mu nuna muku yadda abun yake. So kamar yadda kuke gani gashi nan, wannan shine application ɗin kamar yadda kuka gan shi a nan. Sai mu danna kan shi kamar haka. Bayan mun danna gashi ya kawo mana wasu abubuwa haka a nan kamar yadda kuke ganin su a nan. Ga ɗaya nan, ga wannan, ga kuma wannan, ga ɗayan ma a nan, ga ɗaya a nan. So waɗannan abubuwan su ne abun da za mu samu, su ne wanda za mu samu kuɗin a ciki. Bitcoin ne za ka na tarawa a ciki. So kamar yanzu bari in danna wannan, kamar da kuke gani gashi kuɗina ya je ya ƙaru. Kamar bari mu zo nan tukunna, bari mu zo wallet. Ku gani da kyau, idan ina da dala ina da dala 4 da point kenan, 4 da point 67 kenan. Ku duba a Bitcoin kuma nawa ne nake da shi? 63,600. 63,600 kenan nake da shi. To bari mu je mu bubbuɗe su mu gani. Ku riƙe da kyau, 63,600 ba. To bari mu bubbuɗe su mu gani yaya abu zai zama. So bayan bari mu buɗe wannan, bari muna bubbuɗe su. Kamar da kuke gani ina buɗe wasu suna fita ta ƙarƙashin wajen. Kamar yadda kuke gani gashi yana ta ƙaruwa. Ɗazu 63,000, yanzu kuma gashi ya zama 64,000. Bari mu gani, da 186 ke, yanzu ya zama da 250. Kamar yadda kuke gani gashi yana ta ƙaruwa, yana gashi nan, yanzu ya zama da 303. Gashi nan dai kamar da kuke gani gashi yana ta ƙaruwa. So kamar yadda kuke gani gashi yanzu na gama bubbuɗe su kenan, saura mining. Duka sun ce mining, wato sai na jira su sosai, sai na jira su sun sake kawo wasu abubuwa daban, wanda su wannan kullum ne zaka na zuwa kana bubbuɗewa, za su baka kullum ne. So bari mu je mu gani yanzu a dala nawa ne yanzu. Kamar yadda kuke gani gashi ɗazu dala 4 da point 67 nake da shi, amma yanzu gashi dala 4 da point 73 nake da shi. A haka za ku gani har zan kai a yanzu haka. Idan na so gashi nan zan iya yin withdrawal, gashi zan iya yin withdrawal nasu in cire su ta PayPal, kuɗi na zai fita.
amma yanzu haka ina so in tara su da yawa ne, abun da yasa ba zan yi yanzu ba. So abun da zaka fara yi, abun da zaka yi bayan ka bubbuɗe waɗannan shine zaka zo nan, idan ka zo zaka zo wajen home ɗin nan sai ka zo ka danna get coin kenan, shine wannan kenan. Idan ka danna akan shi kamar haka, so kamar yadda kuke gani gashi nan yanzu nan, kamar yadda kuke ganin su a nan, ga wasu abubuwa a nan haka, ga ɗayan ma ga sunan bonus da sauransu. Wannan duka yanzu na bubbuɗe su ne, na gama bubbuɗe su. So bonus ne za su baka, wannan ma kullum za su na baka hash rate kenan a wajen nan, zaka zo kana taɓawa. So abunda zaka je ka taɓa shine wannan daily bonus ɗin nan, daily bonus kana taɓawa kamar haka, sai kamar yadda kuke gani gashi check in successful, kamar yadda kuke gani gashi yanzu sun ce check in successful, ka gani check in for 1 day. So kamar yadda kuke gani gashi yau ne na fara buɗewa, yau ne na fara yi kenan, yau ne na fara buɗe su, gashi yanzu ya mun ɗaya. Sai kun ɗan yi haƙuri fa da yake ina kusa da kwalta, wallahi kuna jin ƙaran motoci. To gashi nan yanzu, gashi na rana ɗaya na yi kenan, akwai sauran ranaku da yawa wanda idan na zo zan na bubbuɗewa ko da yaushe, za su na ƙara mun lokaci, za su na ƙara mun idan kuna buɗewa da yawa ma za su ƙara muku abubuwa fiye da haka. Sai idan ka gama da wannan ɓangaren sai ka zo ka danna nan, kamar yadda kuke gani gashi yanzu kafin mu je mu gama wancan ma har sun ƙara mun ɗaya, gashi nan a nan kamar yadda kuke ganin ta nan. Bari mu zo yanzu mu danna miner. So kamar yadda kuke gani gashi nan miner, wajen da zaka na wannan ne, inda zaka tura wa mutanen ka ne, zaka yi wannan inviting na mutum kenan. Kamar yanzu nan start to link, gashi zaka yi copy na wannan link din nan sai ka tura wa mutum. Idan ka tura wa mutum za su ƙara maka kuɗi, kamar yadda kuke gani gashi za su ƙara maka kuɗi. Yanzu ina level 1, na zo na kusa zuwa level 2 kenan. To a haka insha Allah zaka tara kuɗaɗe da yawa, kamar yadda kuka gan shi dai, ni ma ɗazu na fara yin shi, gashi abun da na tara a ciki, kamar yadda kuke gani gashi abun da na tara a ciki yana da yawa, gashi har dala 4 a rana ɗaya na tara shi. Haka ma ban bashi muhimmanci ba, in ka bashi muhimmanci a rana ɗaya zaka tara dala 5. Kuma shi wannan bashi da matsala, a duk lokacin da ka so zaka iya yin withdrawal na abun ka, baka da matsala. Insha Allah yau wannan shine ƙarshen bidiyon mu insha Allah, kuma sai mun sake haɗuwa da ku a wani bidiyo. Masha Allah, da Allah ku ci gaba da danna mana subscribe, sai ku danna alamar ƙararrawa saboda mu sanar da ku idan mun ɗaura sabon shiri insha Allah. Yayi kyau.